ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Mun gode. Abu na farko shine complete information about phone. Yayin da ka danna waɗannan lambobi za ta nuna maka duk wani bayani da yake ɗauke a cikin waya. Ta haka ne za ka iya gano sirrin wani mutum ta cikin wayarsa ta Android. Misali gashi kamar haka. Sai na biyu shine formatting Android phone. Da zarar ka danna waɗannan lambobi to wayarka za ta yi formatting. Kada ka danna waɗannan lambobi matukar baka da buƙatar ka yi formatting a wayarka, domin kuwa ba za su tambaye ka permission ba, kawai za ta yi formatting ne, kuma daga ƙarshe za ka iya rasa duk wani muhimman abubuwa na wayarka. Sai na uku shine call forwarding, ma'ana duk lokacin da kake buƙata ka saurari kiran wani naka, budurwarka ko kuma abokinka ko kuma dai wanda kake so ka saurari kiransa, za ka danna wannan lambobi ne a wayarsa, sannan ka sa lambarka sai hash a ƙarshe, kawai sai ka yi sending. To daga nan duk lokacin da aka kira shi to zai iyo wayarka ne direct. Sai na hudu shine no outgoing calls, ma'ana duk lokacin da baka so wani ya kira da wayarka kawai sai ka danna wannan lambobi na farko. Idan kuma kana so ka yi cancel sai ka danna wannan lambobi na ƙasa. Sannan wannan zaɓi na masu waya ƙirar iPhone ne kawai, ba Android a cikin wannan tsari. Sai abu na biyar shine hide your number in outgoing call, ma'ana ɓoye lamba yayin kira ga mutum ɗaya tilo. Tambaya: shin zan iya ɓoye lambar waya ta ga mutum ɗaya kacal? Amsa: za ka iya da zarar ka danna waɗannan lambobi #31# sai ka sa lambar wanda kake so ka ɓoye, sai ka sa hash a ƙarshe. Idan kuma kana so ka yi cancel sai ka sa *31#. Sai zaɓi na shida shine better communication. Wannan zaɓi na masu waya ƙirar iPhone ne. Za ka danna waɗannan lambobi *3370# yayin da ka ziyarci wani waje marar network, ko kuma duk lokacin da ka fuskanci ƙarancin network a wajen da kake, kawai kai tsaye za ka danna waɗannan lambobi. Sai abu na bakwai shine whole reinstallation, ma'ana duk lokacin da ka fuskanci wayarka tana matsala irin hangin, ko kuma dai za ga tana hooking, ko kuma za ga virus ya yi yawa a kai, to kawai za ka danna waɗannan lambobi ne. Za ta yi on installing na application, sannan ta yi installing nasu back, ba ka da wata matsala. Sai abu na takwas shine straight to voicemail. Wannan tsari na masu waya ƙirar iPhone ne. Misali duk lokacin da kake busy ko kuma a'a kawai dai baka so ka daga kira ne, to kawai za ka danna wannan lamba *21#. To duk wanda ya kira ka kai tsaye zai je an yi redirecting nasa to voicemail. Wannan shine amfaninsa. Wannan tsari ba masu irin waya ƙirar Android, iyaka iPhone ne kamar yadda na faɗa a baya. Sannan idan kana so ka yi canceling shine za ka zo ka danna wannan lambobi dai. Cancel ɗin ma iri ɗaya ne da activating. Sai abu na tara shine message center number. Za ka danna waɗannan lambobi ne yayin da kake fuskantar matsalar tura message. Da zarar ka danna waɗannan lambobi a wayarka sai ka yi sending, za su turo maka message center number na layin da kake amfani da shi, kawai sai ka je ka saka shi. To daga nan ka